Izzarso na faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. A kafta MD ya fara nasara. Ali, babban kuskuren da za ka yi ka juya wa cif akawunta baya. Kaga wannan abin da kake shi ne zai yi tunanin ko nema kake ka tona asiri. Babban kuskuren shi ne ka fahimci gaskiya kuma ka kibinta. Shin ka san menene zai faru da kai? Kaskanci da wulakanci shi ne zai faru da kai. Wallahi na rantsi maka ko ban tona asirinsu ba, nan gaba sai asirinsu ya toni. Kai bari ma ka ji in gaya maka, dab yake da ya toni. Ma'aji, ban gane abin da kake nufi. Hakika halal a bayyana take, kuma haramun ma a bayyana take, kuma dukkan wanda yake kan daidai. Kuma kullum muna son mu samu ci gaba, muna son mu samu ɗaukaka, to amma kuma muna cin amanar waɗanda suka aminta da mu. Ta yaya za mu ga daidai? Amma abin da ka sani ne, matan mai wannan ma'aikatar ita ce shugaban wannan cutar. Ayar alƙur'ani ta gaya mana wala taziru waziratan wizra uqra. Babu wata rai da za ta ɗauke wata rai abin da ta aikata. Kuma man amila salihan fali nafsi, dukkanin wanda ya aiki nagari kansa yawa. Dan haka matar matawalla ba hujja bace a gare ka. Idan alkiyamar ka ta tsaya, kai kadai za ka je ka riski abin da ka aikata. Ranke daɗe, yaya za ki min haka? Me na saba daga cikin ayyukanki? Na san cewa dama za ka girgiza, amma wannan canjin da aka maka ba daga Hajiya Sara ba ce, daga mai gidan ne kansa Mutawalli. To amma ranke daɗe, ina alƙawarin da kika ɗauka na cewa wannan kujerar ta dindindin ce a gare ni? Manaja kenan. Sara ba kamar sauran mata ba ce. Sa'ilin da na haƙura da mukamina a wannan babban ma'aikatan, haka kai ma za ka haƙura. Attachin accountant. Na san cewa shi ma saƙon saukan shi daga matsayin shi ya riske shi. To amma ranke daɗe, abin da nake so, ni fa har yanzu baki gaya min menene dalilin da yasa aka cire ni daga cikin wannan mukamin ba fa. A matsayinka na manaja na babban kamfanin shinkafa ta Mutawalli, duk wata yana ɗaukar albashi 250, yayin da kuma duk sati kana ɗaukar allowance na naira 150. Bayan haka sai kuɗin bayan fagen da muke cirewa kan nakan ɗaukan mafi sauka, sannan kai, sannan chief accountant da kuma sauran mukarraban da suke goya mana baya. Shin manaja, ka taɓa tambaya ta yaushe ne wannan ƙarshen cutar nan tamu za ta zo? To amma ranke daɗe, ban gane abin da kike so ki faɗa ba. Na san haka za ka gaya mun ko? To ga amsa, ka ji da kyau. Akwai kuɗi da kaya da yawa wanda muke cire su, wanda kuma mai girma Mutawalli bai sani ba. Kuma yanzu idan muka yi sakaci ta dalilin shigowar Umar Hashim, asirinmu zai tuni. Don haka yanzu ba faɗa za ka yi ba akan kujeran da ka sauka ba. Ta yaya za mu kai Umar Hashim ƙasa? Wanwar shi ne abin da za ka yi tunani a kai. to amma abin da nake so ranka daɗe, ina ƙarfin ikon ki? Iyakar iko na yi abin da Mutawalli ya sa ni. Duk sanda ka ga na kuskura daga haka, so bukata ta ce na mallaki komai dukiyar Mutawalli
shi yasa ne na ɗauke ku aiki. Don haka saukan daga mukamanku umarnin matawalla ne. Amma kuma saukan nan ba wai yana nufin ƙudurinmu ya zo ƙarshe ba. Yanzu ne ma asalin yakin zai fara. Idan za ku iya to ku ɗaura ɗamara. Idan kuma ba za ku iya ba zan canja ku da kawansu. An zo go. Ashe dai ba ni kaɗai aka sauke ba. Kai da ni da kai da ita don mun yi asarar da yau. To menene yake faruwa? Ta gaya mani cewa wata wadda. Amma kuma abin da ta ce mani ƙudurin aikin da muke mata yanzu ma za mu tura. Ta yaya za mu iya gudanar da wani muhimmin abu ka'in da na'in tunda ba mu da wani mukami a yanzu? Ba kai ne za ka yi wannan tunanin. Ni ne ya dace ne wannan tunanin. Saboda wannan banzan yarinyar za ta iya tunanin cewa kamar bakinta ne kamar akan alwashin da na ci akan ta. To ai ni ma na ci alwashi da yawa. Kuma zan iya cika su ne matukar ina kan kujerata. Don haka wallahi babu wanda ya isa ya zauna akan kujerar nan in dai ba ni ba. Yanzu aka fara. Ranke dare, zuwan Umar Hashim babban ma'aikata zai dakatar da duk wani shirinki, wajibi ne wannan. Zai dakatar. To ranke dare, me yasa kika zuba ido? Tunda kin san ba iya dakatar da barnar da kika yi zai ba. Na iyakacin ƙoƙarina, amma na kasa dakatar da zuwansa. Amma fa lallai kafin ya binciko asirinmu, mu kuma za mu binne shi a cikin wannan babban ma'aikatar. Na fahimce ki ranke dade, kuma na gazgata ki. Allah ya taimake ki. An gama ranke dade. Ranke dade, bismillah. Ka jira ni a nan. Ina dawowa yanzu. To. Hai, ikon Allah. To dama ita wannan duniyar haka neman ta yake? Kullum cikin wahala da tashin hankali? To wai me yasa shi wannan Umar ɗin da muke son mu ga bayansa kullum sai ci gaba yake kuma cikin kwanciyar hankali yana ƙara gaba? To saboda shi mai gaskiya ne da riƙon amana? Kai ka ji aikin hankali. hayyu bi mali qurbahu aba'ahu abna'ahu bi saqabin mu'alila azwajuhu mata'u bi sirri maliki kayfar raja in raja fi hal adi nazila wa in daraja gaba idwa wa in raja ila arja sa'atuhu
ai dama na san kuma abin da zai faru kenan. Sai kin yi da gaske, sai kin yi ta maza. Menene ya saura gare ki? Boka mai lokaci. Ba maganar matawalla bace ta kawo ni. Na zo ne akan maganar Umar Hashim. Nan suke zuwa, nan kuma suke zuwa muke gaya musu gobansu. Kuma ke ma shaida ce kin sani, ki faɗi duk abin da ke so yanzu zaki ga aiki da cikawa. Boka mai lokaci. So nake a mayar da Umar Hashim kamar wani soko su sha. Yanda idan ya je wannan kamfanin ba sai fahimci komai ba. An gama Sara. Dan jarka ba. Kin ganshi ai ya fito. Kun tsire mai ido yanzu ne. Da zaki ce Umar Hashim ya bar wannan duniya da yanzu zai bar duniyar nan. Sai dai zaki ba da jimin sa da tsohon raƙumi. Akwai wani turare mai suna Najim, amma sai an je Bahar Najim. Wani kogin taurari ne a birnin sun a can ake nemo shi. Aljani Andaus shi kadai zai iya dauko shi da shi tare da ruwan kogin. Idan haka ta samu Umar Hashim zai zama wani gaula fiye da yadda ba ta so. Gari sai kin kada shi fiye da yadda ake kada raƙumi. Godiya nake boka mai lokaci. Ai boka sai da mi yanda muka saba da kai. Ka faɗi ko nawa ne. Yanzu da kuɗin a mota zan tashi ɗauka in kawo maka. Ko nawa ne boka baka da matsala. Ni da buri na kai bukata ta kai ta biya. Sun yadda, sun aminta, kuma ki bada kuɗin. Sara. Kwanai bai kisa ba. Ba na jin daɗi. Ko matalan za mu tura miki ne. Domin wani bijimi nake so mai tsoka, mai mai wajiya. Domin na ga shi yana da wajiya. Ya yake gani ko shi da mu ne? A'a. Boka mai lokaci. Matawalle shine garkuwata bayan zaba. Ko? To shikenan ina da ya kamata aiki ne gaba dai na ga miki. Rai bai fita hannuna ba na jin daɗi. Kin san idan yana yawan fita aiki ya fi ƙarfi. An gama boka, baka da matsala. Shi dai kai bukata ta biya. Nagode. Alhamdulillah. Masha Allah. Lalle ubangiji shine abin dogaro. Allah na gode maka da ka kubutar da ni daga sharrin wannan bawa naka. Ai yau manaja ya ga ishara. Kuma baki san wani abu ba. Ba shi kadai aka cire ba. Hajiya Sara ta sauka daga mukamanta. Sa'annan kuma shi ma chief accountant an sauke shi. To ai dama bakin su daya. Ya ubangiji Allah ka sa aka mana mutanen kiri. Amin. Kin san wace ce za ta mai gurbin Hajiya Sara? Wace ce? Hajiya Izza. Na san cewa yanzu labari ya je ma Umar Hashim na cewa zan zo babbar ma'aikata. Ai ranki ya dade ba ida labarin zuwanki ba ma. Har na cewar kin fitar da MD a mazaunin wanda zaki aura ya je mai. Kina ganin fargaban zuwa na zai shige shi kuwa? Wannan abu ne wanda ya zama wajibi ranki ya dade. Sannan bakin ciki zai shige shi idan ya ji labarin zaki aure MD. Babbar ma'aikata ba karamin ma'aikata bace. Duk iya abin da zan yi domin naga Izzata ta wulakanta Umar Hashim. Ki dauka fadan da aka yi a karamin ma'aikata wasan kwaikwayo ne. Yanzu ne na gasken zai fara. Izzarso na faruwa a kasi da mabuɗin zuciya. Tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa. Shi so ba zai ɓoye ba. Ranki ya daɗe, gaskiya abin nan yana min daɗi sosai. Duba da yadda mutane suke yawan zuwa neman wannan shinkafar tamu, ana yawan zuwa neman ta wallahi. Na ce in dai kika shigo in Allah ya da zan miki bayani. To malami ba dole ba, ba dole a zo ba. Ka duba fa shinkafa ce ta gida, mai kyau, ga sauƙin farashi. To wai malami ne shi nawa ne ma buhun shinkafa?
ranke daɗe 15,000. To ka gani ko dan saukin ta ma dole a zo. Gaskiya ne. Ranke daɗe magana da nake ji na kan cewar Umar Hashim da shi da Hajiya Nafisa za su dawo wannan ma'aikatar, haka ne? Haka ne, za su dawo. To in ma sun dawo me za a ba su? Na ji ana faɗar gaskiyarsa da riƙon amanarsa da tsantsinin shi. Haka ne. Amma wayannan abubuwan da suke hannunka kaɗai sun isa su canza shi. Gaskiya ne, kuɗi sukan canja mutum kowane lokaci. Izzarso na faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Wani ba zai koka ba, ita Izzarso duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba, daɗin cin alkairi wani ba zai ashe ke ma an ba da sunanki. Wallahi kin ka fanzarta ba, ban yi tsammani ba. Sako na gani wai Umar Hashim ya ba da sunana a Ke dai same da bari kawai. Samun kamar Umar Hashim a wannan rayuwa yana da matukar wahala. Ke dai Allah ya taimake shi ma. Allah shi ma ya taimake shi. Allah ya sa mun fara asa. Wa ya dace wa ya samu wani ba zai koka ba, ita Izzarso duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba, daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba, mai so ba ya duban isa. Kuma wata sabuwa ce, kisan ma'aikata da girma. Babban ma'aikata ta yi daban da karamin ma'aikata. Ya Allah ya sa mu fara asa. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم يا الله كسانا شغو wannan masana'anta a sa'a ya ubangiji ka sada ni da alkhairin da ke cikin wannan ma'aikata ya ubangiji ka hada ni da alkhairin da ke cikin wannan ma'aikata ka kuma kare ni daga sharrin da ke cikinta. Ya Ubangiji kada ka bari a cutar da ni, kuma kada ka bari in cutar da kowa, don albarka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum salam. Ran kai daɗe muna yi maka barka da shigowa wannan babbar ma'aikata. Yawa san. Ya gida. A'a. Karima. Kun shigo kenan. Sannunku da zuwa. Ran kai daɗe suna na Salam Muktar. Ni ne shugaban masu isar da dukkanin wani sako na matawalle da ke cikin wannan ma'aikatar. Sunana Jamila Umar, ni ce tsohuwar marketing manager ta wannan ma'aikata, yau kwana 3 da sauke ni. Ranka ya daɗe, sunana Ali Ibrahim, baɗa yaji, ni ne ma'aji na wannan ma'aikata. That's very good. To sannun ku dai. Ya aikin? Na ji daɗi sosai, kuma ina fata za ku bani haɗin kai domin gudanar da aiki yanda ya kamata. Insha Allah zan ba ta. To yanzu ranka daɗe sai mu je mu raka ka ofis ɗinka domin ka shiga ka ga yanayin yadda abubuwan suke domin ka kama aiki ko? Masha Allah. To bismillah ku mu je. To alhamdulillah.
Salamu alaikum. Wani ajuru wanci ne. Ya zaka min salama? Ka bata maki. Ko koyo ka fara zuwa gurin nan? A'a, hakuri boka, hakuri. Hankali na ne a tashi, raina ne a ɓace boka. Ina cikin masifa, ina cikin tashin hankali. To kanka din da ya zafi na banza ka taɓa wani bukatar wata biya ba? To kafin ka zo fa uwar ɗakin ka ta wurin gudun ba akan maganar Umar Hashim bane ne? Haka ne. Shi ne. Sai kuma ka zo ka min sallama dan iskanci ka koran mu mutane na wannan addini naku idan ana sallama shi rusa komai yake yi. Ya fi kowane addini karfi. Sai ku zo ka min sallama ka koran mu mutane ina cin abinci. Dan rainin hankali. An daina. Ba ta man aiki. An daina ba zan kuma. Za ka yi mun can banza ba kan wani dan karamin mutum bane wanda bai fansa ya cin kokonnin da rufe ba ita ya maka da hankali. Shine boka. To ka sani in gaya maka ko ba ta wani bai isa zauna akan wannan kujerar taka ba saboda kai yanzu zan baka wata laya. Ka je ka sai a cikin jinin jaki da safe gobe idan ka tashi ka je ka samu sabon kabari ka sata a ciki ka binne idan ka sata ba Umar Hashim ba kai ko ifrit ne zai zauna a kai ka mace ne wallahi sai jinin sa ya kore duk ko mutumin da ya ja da kai idan kuda ya hau jikinka wallahi sai ya mutu kai ko kwaro ne ya hau kan kujerar kujerar taka sai ya mutu idan kuma na musu idan ka je guda gani haka ya maka ya mun boka in ma da abin da ya fi haka ya same shi ban damu ba. To idan ka dawo ta gaba a yadda duk za a yi har mutum sai na sa ka samu. Za a samu wasu 'yan mata guda biyu da 'yan samari guda biyu za mu haƙa su mu binne su. An gama. Ba komai. Zan nemo su zan kawo su boka. Ka ji na ga ba kai ba wannan abin ta. Dan ba na son faɗar ta. Ba zan kuma ba. Ba zan kuma ba boka. in halli narin baiti narin uyal balkawa in bihawa in asala fa in tace fa in tarahu fi baita mutamakinin yace ta dilla al khairat wal mal da Izzarso na faruwa a kasi da mabudin zuciya tilasirin yayi sosuwa duk da ana da wadatuwa shi so ba zai boye ba. Assalamu alaikum masoyana, sunana Shu'aibu S. Ahmad. Ina yi muku albishir da sabon album ɗina mai suna ranar fansa da ke tsoro duk abin da na yo shi za a yi min kinin uzuri ba za na aminta da wacce ta sani a tarko ba. Ranar fansa akwai tsoro komai da ka yo shi za a yi ma aminci min masoyi na kaunar ka ba za na daina ba. Ranar fansa album ya kunshi saƙonni daban-daban irin na masoya. Shujiji ina kira marmaza kai min tallafi na ƙauna. Soye min na garkuwa in ka wuce ni tunazarar sa kaina. Ni ma ina kira shujiji kai ɗaya ne na bawa ƙauna. Ni na baka so da ƙauna abadan daure ka ne a raina. Lallai na tausaya muku ni sam so baya zuciyata. Kar da ku ɓata lokutan kunin na da fawance zana aura. Ilmantarwa gami da nishaɗantar da ku masoya. Tunanina ba don komai ba sai don in kawo muku abin da zai gamsar da ku. Sakar muku wannan album ɗin ranar fansa a cikin YouTube channel ɗina mai suna Shu'aibu S. Ahmad TV. Ku je ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun cikakken album ɗin ranar fansa. Na gode masoyana, Allah ya bar zumunci.
because of you zan ɗaɗɗaki haifo in tabbatar miki cewa ni din nan ni ne majanin din wannan zamani. A duk lokacin da ne sallama da ke sai in ji kamar ba za mu sake haɗuwa ba. Aikin banza. Ba a banza ba in na je zan kula mace yanzu gaba na yana faduwa. A sha jihuna ne ba ko sisi. In soyayya za ta baka ruwan maɗaci ba za ka daina ta ba. A soyayya fa ni ne majanin na wannan zamanin ba. Hauma da shirme da sanya ga ya burge 'yan mata shi ya jefa shi cikin tashin hankali da tasgaro. Kowa ɗebo da zafi bakinsa kuma lafiya uwar jiki. Abu ne mai sauki ka haɗi kota kuma ka bayar da gatari. Ba Allah lafiya? Lafiya ba lafiya ba. To daga gani na kawai sai ka cira kai sadakar daga rayuwanka a kaina. Ai ina ganin ki kaunaki ta tsalle ta gina wani mugun fili a cikin zuciyata. Ta yaya zai saka hannun riga sannan kuma ya ce yana son ya fidda maballinta. Lafazin so. Lafazuzzuka ne irin na so waɗanda suke da ƙwarin fasa zuciya domin na tabbatar in na faɗi su za su burge. Amma kai daga ƙauye ka zo ko? Da Allah ka yi haƙuri malam ka daina turo min irin wayannan abun ka gane ko? A tare a buge ba dama kuma bari in wuce ga haushi. Babu dan manzon Allah ki taimaka mu. Ke kuma ki yayi ni fa. Kamata yayi a ce kina gidan ku kin zauna. Ne kake kira karuwa? To wace ce ke? Lafazin so sun yi dogon tafiya da dogon zango tare da abokinsa amininsa na jikinsa sai dai wajen hanzarin mata ba sa ga maciji. Lafazin so kin san fa akan ki ni fa zan iya yaki. Lafazin so ni fa da kauna ta bare kwanda a ce amun baki. Lafazin so kai ni fa da in kasa fa burge budurwata fa kwanda sai na taho a samu yan kwana su feshe ni da ruwa ba abin da ya same ni. Na me tabbatar miki zan iya zulluma rijiya. Tage Projection za su ci gaba da kawo muku wannan ƙatasan shiri mai suna Lafazin So. Mashirin wannan shirin Suleiman Mikel ba da umarni Kamsu Sumati. Lafazin So. Wannan baiwar Allah dole ma sai ta kaunace ni. Wannan shirin zai rika zuwa muku ne duk ranar Asabar misalin karfe 8 na dare a tagwayen tashoshin mu Ayatullahi Tage da kuma Tage Entertainment. Lafazin So. Sai ku subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Sha kallo lafiya. Iska ku tsoron Allah. Masu da sau. Za ku mutu fa. Da ka san irin ranar da wannan biyan Allah ke mana. Ba ma za ka saba shi ba. Ai zuwan mu Lagos wannan ita ce ta sauke ma ɗakin ta. Ba ma zuwa ko ina kullum daga ni hewan dokiya nan. Wannan baiwa Allah ita ce dadiran mu ta farko wacce muka yi dadiro da ita muka ji daɗin juna ko. Kayya. Me karo da yayan banza. Kana kallo ho Qur'ani ban wafa wanke ba fa. Ko ba ka jaka ba ita wanda ba a ruwa. An ga ka ta wallahi. Dan Allah ka kare. Nawa ne kudin na? Kace an baka kirgar gwal? Dan ya cika naira 15,000. Alhamdulillah. Wallahi sai ka fito da ragowar. To aljanna ki da kafar take a nan ɗinsa. Kuma ta rike ta gam. Munafikin banza munafikin woci. Ai bakin ku daya. Hajiya. Ka dauke ka da Sirrikan zamani. Shekarunsu bai amfana musu komai ba domin tarbiyya ba ita ce a gabansu ba. Barakinsu suke, sheke ayansu suke yi domin babu ruwansu da gida ba sa kallon baya, ba sa kallon gabansu. Yansu ɗaya tilo tal sun jefa ta cikin bala'i rayuwarta tana cikin kunci ba sa duba halin da take ciki. Su dai burinsu ta ina duniyarsu ta fara kuma ba sa ganin cewa za ta kare. Annatin da suka yi kafin su magarin nan yanzu an ce kwanan da za su dala ba a fahimci rayuwa ba. Kai ne baka gane ba. Malam Mato. Ina jinka. Wai menene tanadin bikin nan? Ka san dai cewa za mu zama surukai kuma mun girma. Mu kunyata kowa a garin nan. Mu tafka abun kunya a garin nan shine kawai mafita. Sirrikan zamani. Yadda za su garo ta. Kwalin su garo kwaɓe ma zuwa jikinsa. Kaga wannan ni ba damuwa ta bane ba. Tunda sun karɓi kuɗin daga can masu gidan giya. Ni ba su ikin mahaifinka. Dan Allah. Wai kai me muke ne? To ni ban ga laifin mu ba. Wai me muke? Daya tukuna. Shi gani yake hi malami ne zai tantance mu. Sirrikan zamani. Allah wadai haka jama'a suke cewa domin irin halayensu ya yi tir da abin da ba a kauna a cikin jama'a. Sirrikan zamani. Sirrikan zamani. Masu karin magana na cewa kulun kulfita gauta kalin baci ba baba. To su dai waɗannan sun cinye kulun kulfita kuma sun cinye babar. Me zai faru? Sai suna dawowa gida ko ku su ce a gabansu tarbiyyar tana gabansu. Sirrikan zamani. Mashirin wannan shahararren shirin shine Shamsu Rijiyar Zaki wanda ya bada umarni Rufa'i B Ahmad. Kamfanin dan fulanin daɗin kowa shine dauki nayin wannan kawo muku shahararren shiri. Za ka ga wani sirrikan zamani ko su ba kai ba zamani ba ko takin zamani da kai na ya ga maka. Zai rika zo muku misalin karfe 7:30 na dare duk ranar Juma'a sai ku subscribe ku danna kararrawa. Sirrikan zamani.